abin da ya faru a jihar Plateau a wani yanki da ake da suna Rukubu a wata kasuwa mai suna Farm Market. A je a group da fara faruwa abin mun tura muku wani rubutu da ɗaya daga cikin uwaye a Facebook yana kwadaitar da mutane akan waɗanda suke yankunan suke bin wata hanya, saboda a daidai lokacin arna na wannan yanki sun tare hanya suna kashe mutane ba ji ba gani. To abin da ya faru ba abu ne mai daɗi ba, abu ne mai matukar tada hankali. Tashin hankali ne da ya wuce siffantawa. Kamar da rahotanni suka nuna, wato kwatsam mutane na kai komo a kasuwa, wasu sun ce daga karfe 7 zuwa 8, sun ce daga 8 zuwa 9. Kuma da menene dare ya fara shiga. An yi amfani da duhun dare wajen kai harin. Mutane na cikin cin kasuwa, kwatsam sai ji suka yi an buɗe musu wuta. An yi harbe-harbe. Harbe-harben da ya bayar ga asarar rayuka da dama tsakanin mata da yara, maza da manya, yara da manya, maza da mata. An yi mace-mace, an raunata adadi mai yawa. To wannan hari da aka kai tun daga wannan lokaci da aka kai harin babu tabbas har izuwa yanzu da nake magana ga waɗanda suka kai wannan farmaki. Na duba jaridu da dama, mafi yawa suna alakanta abin ne da zato. Babu wani mai takamaiman hujja ga takamaiman waɗanda suka kai harin, duba da ba a kama wanda ya kai harin ba. Sannan ko da an ga wata sifa ma wani lokacin wani na iya yin shigar wani. Ya rage da jami'an tsaro su tsananta bincike su gano waɗanda suka kai wannan hari da waɗanda suke da hannu a harin. An ce 'yan Boko Haram, an ce 'yan fashin daji, an ce ai ƙungiyar asiri ma ake zato. Su ake zato kamar da Daily Trust suka wallafa da sauran jaridu duk sun ambaci, kowanne ya ambaci inda yake yafi ƙarfi yafi zargi. Kusan jaridan kudu mafi yawa waɗanda suke misali suna da alaƙa da tada hargitsi waɗanda ba su fiye adalci ba, suna yankewa kai tsaye su ce Boko Haram. Masu cewa ma fulanin jeji a cikinsu 'yan kaɗan ne, saboda sun san cewa har-haren fulanin daji ba shi da alaƙa da addini, ya fi alaƙa da ƙabilanci. To sun fi alaƙanta abin da Boko Haram, saboda zai fi tunzura Turawa, zai fi sa Turawa su ji cewa fa Amurka ta ji ana kashe Kiristoci da manufar addini. Sai a ƙara embedding ɗin Najeriya da sunan cewa ainihin wato yaƙi da ta'addanci ko yaƙi da tsatsauran ra'ayin Islama. To saboda haka abin da ya faru abu ne da yana buƙatar tsananin binciken jami'an tsaro domin tabbatar da suwaye maharan. To based on rashin tantance suwaye maharan, mutanen wannan yanki mafi yawan su ƙabilu waɗanda Kiristoci ne suka zo suka tare hanya, kamar da rahotanni suka nuna, shine abin da muka nusa muku tun a jiya. Suka tare hanya suka rika yin mai kan uwa da wabi. An ce duk wanda ya zo wucewa suna ganin alamar Bahaushe ne ko Musulmi, kawai sai su afka masa. An kashe mutane da yawa wanda ba a san adadin su ba har zuwa yanzu. Sai dai wani abu da ya fi haka ta da hankali shine bayanuwar wani bature ɗan ƙasar waje wanda an ce ba Amurke ne, inda ya bayyana da 'yan mintuna da faruwar abin a cikin wani bidiyo, yana cewa ana kashe Kiristocin da basu ji ba basu gani ba. Kamar da wasu jaridan nasu in sun tashi yaɗa labarin sai su ce kusa da wani society ne na ɗalibai, yayin da ma suke cewa an buɗewa ɗalibai wuta, an kashe ɗalibai. A takaice dai ana kin karatun boko ne yasa aka kashe waɗannan mutane, tsatsauran ra'ayin addini. Wannan shine abin da suke ƙoƙarin nunawa. Yana da kyau mu kalli wato sakon shi wannan mutumin gabanin mu je kan cece kusan da ake a kansa da zargin ba shi kansa waye shi wannan mutumin. Wane ne shi, sannan su wane ne suka sa shi ya zo yake wannan surutun a irin wannan lokacin. Bari mu kalli takaitaccen bidiyon sa wanda da 'yan mintuna da faruwa abin ya zo ya tsaya yana zakarta har yana cewa Tinubu menene da menene zai kai nadama kai kaza kaza, ana ta kaza, yanzu baka da wata hujja da zaka kare cewa ba a kashe Kiristoci. Wannan abin mamaki ne duba da kasancewar waɗanda aka kashe ba iya Kiristoci bane ba, an kashe da Musulmai da Kirista ne, amma da ya tashi sai ya yi distinction din iya Kirista, ya ce su ake kashewa saboda me akwai wata ajanda a ƙasa, akwai wata manufa a ƙasa. Gabanin mu tsari ta bayani, bari mu ji me zai ce daga baya sai mu ƙarin bayanin da zamu yi akai. Just murdered over 10 people. Innocent Christians. On Palm Sunday. Tinubu, where are you? As your people are slaughtered in the night, as you sit in Aso Rock and you do absolutely nothing, you allow your people to be killed again and again and again and again. When will it stop? When will you hear the cries of Nigerians, of Christians? You can no longer deny genocide. They're being slaughtered. And you say there's no issue. You will regret what you are doing. Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama bayan sauraron jawabin shi wannan forina
wanda bature ne kuma bincike ya nuna cewa sojan haya ne na Amurka. Yana da alaka da wata kungiya ta sojan haya wacce ake zargi tana da hannu wajen rura wutar rikice-rikice da ba wa 'yan ta'adda makamai. Ana zargin yaro ne na wannan kungiya. Kamar da rubuce-rubuce suka nuna a kansa, yana da kyau mu karanto me aka faɗi akan wannan mutum gabanin mu yi ƙarin haske akan wannan al'amari. Wani rubutu da aka wallafa ya yi fallasa tare da bayyana cewa wannan mutumin sojan haya ne da ƙasar waje. Mr. Alex Babia, in na faɗi sunan daidai, Mr. Alex Baba, memba ne na Blackwater. Wannan ita ce ƙungiya ɗin Blackwater, wato wani ɗan hayar soja daga ƙasar Amurka. Bincikenmu mai zurfi ya gano cewa Mr. Alex Baba, ina karanta muku tarjamar maganar ne wacce na tarjama zuwa harshen Hausa domin mai rubutu ne cikin harshen Turanci. Yake cewa wannan baƙo ne wanda yake yawo a tsakanin Benue da jihar Plateau. Ɗabi'arsa shine yana tunzara Kiristoci domin su ɗau makami su yaƙi musulmai tare da ƙoƙarin yaɗa maganganu da za su janyo adawa da ƙiyayya tsakanin wato ga Fulani. Wannan mutum mamba ne ga wato Blackwater, waɗanda aka danganta su da wato ɗaukar nauyi game da bada horo ga mayakan 'yan ta'addar ISIS tare da basu makamai a ƙasar Syria. A takaice yana da alaƙa da ƙungiyar da ta rura wutar yaƙi a Syria. Mr. Alex Baba ya shigo Najeriya ne a matsayin mai aikin jin kai, wato humanitarian, kuma an gan shi yana taimakawa 'yan gudun hijira IDPs a jihar Benue, amma daga baya ya fara canjawa zuwa mai wato kulla fitina tsakanin Kiristoci da Musulmai tare da ƙoƙarin cusawa wato yada wato ƙiyayyar Fulani. Ga waɗanda ba sani ba, Blackwater kamfani ne mai zaman kansa da ke aikin soja wanda ake amfani da shi a guraren yaƙi domin horarwa da kuma bada makamai ga wasu da ke cikin irin waɗannan ayyuka. ISIS, Islamic State of Iraq and Syria, ƙungiyar ta'addanci ce da aka yi amfani da ita wajen tayar da rikice-rikice a ƙasashe da dama, musamman a Iraki, Syria da yankunan Sahel na Afirka irin su Libya kenan. Dangane da bincikenmu, Mr. Alex Baba ya taɓa kasancewa a Syria inda ake horar da mayakan ISIS, sannan kuma ya shiga wasu ƙasashen da yaƙe-yaƙe suka daba a yankin Gulf. Tun bayan zuwansa Najeriya, an gan shi yana mu'amala da wasu mutane da ƙungiyoyin Kiristoci. Haka kuma ana zargin cewa Mr. Ezekiel da Chomo ko da Komo, wani mai goyon bayan rikici daga jihar Plateau, na daga cikin abokan hulɗarsa. Kun gani? Yana da alaƙa da, na daidai ana zargin yana da alaƙa da waccan ƙungiya ta Blackwater. Na biyu, ana zargin yana cikin wanda suka shiga Syria suka ba ISIS horo. Haka zalika da ya zo Najeriya bai abota da kowa ba, sai wasu manya-manyan fastoci wanda suke goyon bayan tada rikici a Najeriya, wanda suke so dole sai an yi rikicin addini tsakanin Musulmi da Kirista. Yake cewa jiya, awanni kaɗan bayan ya tunzura Kiristoci a Jos, jihar Plateau, rikici ya ɓarke a yankin Rukuba na cikin garin Jos, inda Musulmai da Kiristoci ke zaune tare. Rahotanni sun nuna cewa sama da mutane 14 aka kashe. Ya kamata Kiristoci su tambayi kansu, shin Mr. Alex Baba da gaske yana kama da Kirista? Halayensa da yake sanya kaya gajerun wando da t-shirt da kuma dogon gashi mai kauri na janyo tambayoyi game da manufarsa. Mana shin yana da kama da irin wacce aka san Kiristoci? Yanayinsa bai kama da wani Kirista ba ko mai kishin Kiristanci, ya fi kama da ɗan sharholiya wanda yake wa 'yan iskan ga duniya aiki, waɗanda aikinsu shine a zub da jini, a haddasa fitina a ban ƙasa. Yake cewa ina so in faɗi wannan a fili, idan irin waɗannan mutane suka yi nasarar jefa wannan ƙasa cikin wutar yaƙi, za su wato yi ɓatan dabo tamkar ba a su taɓa zama a Najeriya ba. Dama manufarsu ce hakan kuma ta cika. Mu ne ya rage da za mu zauna da makamai a hannunmu muna kashe junanmu. Shi ba zai taɓa zama a Najeriya ba don ya goyi bayan kowane ɓangare wanda yake cewa yana wakilta. Asarar za ta dawo kanmu ne kawai. Wannan al'amari ya wuce abin da za a iya yin watsi da shi, barazana ce kai tsaye ga haɗin kan ƙasa da zaman lafiya. Dole ne gwamnatin Najeriya ta ɗauki mataki kuma cikin gaggawa, a gudanar da cikakken bincike kan wannan mutum da ayyukansa. Idan aka same shi da laifi, a kama shi, a gurfanar da shi a gaban kotu. Wannan idan ya zama dole, a kore shi daga ƙasar tare da haramta masa dawowa har abada. Najeriya ta 'yan Najeriya ce, bai kamata a bari wani bako ya shigo ya kunna wutar rikici a ƙasar ba. Daga Mustapha Gembo, mai fafutukar zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin al'ummar Najeriya, 30 ga watan Maris a shekara ta 2026. Ta yawan masu kallo, Allah muku rahama, haka yayi wannan rubutu yana mai tsoratar da Najeriya game da wannan mutum da irin tasirin da yake da shi wajen haddasa rikici, da ma abin da aka gani a aikace bayan faruwa abin da 'yan mintuna aka gan shi ya fito
yana ainihin kira zuwa ga kabilanci. Da ya tashi saboda son zuciya bai ce an kashe mutane musulmi da kirista ba, sai ce iya kiristoci aka kashe dan ya tanzara kiristocin wajen, sannan dan ya tanzara duk wani kirista a duniya dan ya isar da sako ga shugabannin Amurka cewa ana kashe kiristoci. Kaga shikenan zai haddasa rikicin addini, zai kuma janyo Amurka ta ƙara mamayar Najeriya. Da wannan ne zargi yake karfafa cewa dan kwangila ne. Haka zalika wato sannan ya tsoratar da mu kafin nan game da kasashen da irin haka ta faru, irin su Iraki, irin su Syria da sauran kasashen Sahel, duk waɗanda suke rura wuta a waɗannan kasashe da aka rikicin addini zaka samu ƴan kwangila ne na kasashen Turai. Da haka ya kamata kiristoci su farka. Wannan mai haddasa fitina zai tafi ne ya banmu ya mu tsakanin musulmi da kirista. Zama ne ake yi na zaman lafiya, shi yasa ba za ka tarar cewa cinikayya za ta haɗa mu da su, kai har ta kai ga tsakanin musulmi da kirista abubuwa da yawa na hulɗoɗin rayuwa da suka shafi zamantakewa sai an haɗa kai ake yin nasara. Wannan ya nuna cewa tsakanin musulmi da kirista a Najeriya akwai zaman lafiya, sai dai a cikin kiristoci akwai maƙiya zaman lafiya. Irin waɗannan maƙiya zaman lafiya su ne suka ɗauki gwamman shekaru suke ta shirya wannan abin. Irin su ne suke satan mana yara su je su canja musu addini, irin su ne suke shigowa cikin mu su riƙa yaɗa sharri, hatta ƙungiyoyin ta'addancin da muke fama da su ana zargin da hannun irin waɗannan wato kiristoci waɗanda ba sa son zaman lafiya. Me ya rage na dukkan wani kirista mai goyon bayan zaman lafiya ya zo ya haɗa kai da musulmi, a haɗu da musulmi da kirista a yaƙi dukkan wani mai santa da zaune tsaye. Kamar da mu musulmi da hannunmu da yawunmu da yaddanmu ake yaƙi da kowane ɗan ta'adda wanda zai ɗau makami ya kashe musulmi ko ya kashe kirista, ya kai hari coci ko ya kai masallaci. To kamata ya kiristoci su ma su ba da haɗin kai, su tsaya tsayin daka wajen ganin sun ba da goyon baya don ganin an ainihin wato ko yaƙi wato waɗannan kiristoci masu son tada fitina. Cewa masu kallo Allah muku rahama, bari mu tafi kan rubutu daga wani shafi mai suna Duniya ya wallafa cewa kun ga idan gwamnati ba ta gaggawa ɗaukar mataki akan wannan gayan a agent din na turawan yamma ba, wallahi sai arewa da yan arewa sun dandana kudar su, hatta yankin Sudan sai tafi yankin arewa kyan gani da zaman lafiya. Har to dama Sudan ma kowa riga ya sani irin waɗannan fitinannu su suka haddasa wannan fitina. Harin ta'addancin da aka kai jiya a garin Jos wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, musulmai da kirista, wanda kana gani ka san shiryawa akai domin tayar da rikici na kabilanci. Abin mamaki ko minti 5 ba ai ba wannan mutumin ya zo ya fa kamar kyamara yana bidiyo. Cikin bidiyon yana kiran cewa shugaban kasa ya dauki mataki akan kisan kare dangi da musulmai suke kokarin yi wa kiristocin arewa. Tambaya ta farko, yadda yayi saurin zuwa wajen bayan faruwar abin, kana gani ka san an tsara komai da shi. Irin yadda yake action a cikin bidiyo da jinginawa musulmai laifin kisan kasancewa akwai abin da yake shirin faruwa, ya akai ma ya san abin ya faru da ya riga kowa zuwa wajen, har ya samu ƙwarin gwiwar kafa kyamara ba tare da tsoro ba cikin dare. Ya kamata a kama wannan baturen a yi wato menene ma a yi yawon bincike a kansa, mana a yi kyakkyawan bincike a kansa. Ba shakka wannan faɗakarwa ce gwamnati, musamman manyanmu na arewa. Ban ga amfanin manyanmu na arewa ba idan irin waɗannan mutanen za su zo Najeriya su irin wannan, ba a ga wani action da za su yi ba. Wajibi ne ku tashi tsaye, ɗan majalisanmu na arewa, ku kai ƙuduri majalisa akan wannan bawan Allah, ku yi bincike a kansa. Farko salon da ya amfani da shi ana kashe kiristoci, me yasa bai ce an kashe kiristoci da musulmai ba? Sannan waye shi, zaman me yake a Najeriya, mutanen da yake da alaka da su waye, a yi bincike a kansu. Haƙƙinku ne, yankinku ne, dole ku tashi tsaye. Bari mu karanta rubutu na gaba. Yake cewa wannan mutumin sunansa Alex Baba, ɗan ƙasar Amurka. Mutane sun gan shi, wannan shi ma wani rubutu ne mai zaman kansa wani yayi. Yace wannan mutumin sunansa Alex Baba, ɗan ƙasar Amurka. Mutane sun ce sun gan shi a rikicin da ya faru a unguwar Rukobo, a cikin unguwar Rukoba a garin Jos, wanda ya jawo rasa rayuka. Hakan ta sa ake kiraye ga hukumar DSS da ta bincike shi. Wannan hoton da kuke gani na screen ɗinsa ne a wani bidiyon sa da yake jawabi mai cike da harzuka mutane dan ɗaukar fansa. A gefe guda za ku ga ɗan fashin bakin Fasto Ezekiel da Chomo, ga kuma jami'an tsaro da sauran mutane duk a wajen. Yake cewa duk lokacin da aka samu ɓata gari suna ƙoƙarin wutar rikici cikin al'umma, za ka samu wasu suna ankarar da hukumomi domin ɗaukar mataki a kansu kafin abin ya zo ya fi ƙarfi kuwa. A zo ana bajet ɗin biliyoyi domin shawo kan matsalar da an ɗauki mataki tun farko, abin ba zai kai ga haka ba. Rikicin addini ya fi rikicin Boko Haram, bandit da manoma da makiyaya. Wajibi ne hukumomi su saka ido kan wannan ɗan ƙasar Amurka kafin ya haddasa rikicin addini a arewacin Najeriya, ya kuma sa abin sa ya bar mu da masifa. Matsalolin da muke fama da su ma sun yi mana yawa. Haka yi wannan bayani, ko bayani ne mai tsada kamar da kuke gani,
sai wani shi ma ya rubutu a Facebook yake cewa dole mu faɗa muku DSS su stop wasting time on critics of the government. Wato kamar ku daina zama aikin ku shine kuna ainihin ɓata lokacin ku akan wanda suke sukar gwamnati and start arresting any foreigner involved in fueling hate and creating division in Nigeria. Wato ku kau da kai daga waɗanda suke sukar gwamnati, ku dawo da hankalin ku fara bincike akan dukkan baki wanda suke tsoma baki wajen wato suke da hannu wajen wato me za a ce fueling suke yin caji ko suke wa mutane caji na kiyayya, suke wa mutane cajin kiyayya, mana suke cusa mutane kiyayya da kirkirar rabuwar kai a Najeriya. I am very sure you have all the intelligence. Na tabbata kuna da dukkan jami'an leƙen asiri. Americans landed in Nigeria recently. Ba da jama'a bana Amerikawa suka sauka a Najeriya sojojinsu, and a month later we began to see an increase in terrorist acts in the north. Duka 'yan watanni gashi mun fara ganin, ko kuma wata ɗaya kacal gashi mun fara ganin karuwar ayyukan ta'addanci a arewa. Act now, ku ɗauki mataki yanzu, or you may not be able to act in the future, ko kwa nan gaba ba ku da damar ɗaukar mataki. Haka yi wannan rubutu a shafin sarrafa mai suna wato Muhammad Obalikiru. Haka ne ta cin karo da rubuce-rubuce masu faɗakarwa na arewacin Najeriya suna ta ƙoƙarin ankarar da gwamnati akan hatsarin da bayanan wannan Bayahude yake kunshe da shi. Sakon duka abin da yake so ya tabbatar shine ana kashe Kiristoci. Masu rubutu abin da suke so su tabbatar ai ba iya Kirista a kashe ba, an kashe Kirista da Musulmi. Sannan ba a san su waye suka yi abin ba. Shi kuma da ya tashi ya alakanta abin da Musulmai. Sannan maganganun da ya faɗa akan Tinubu darasi ne ga shi kansa Bola Ahmed Tinubu da sauran jami'an gwamnatinsa. Irin kalaman da yake faɗi cikin tsaurin kai a matsayinsa na bako ya nuna ya raina gwamnatin ƙasa. Kamata ya binciki wannan bawan Allah, shin ya shigo ne bisa doka ko ya shigo ne ba ma tare da yardar doka ba? Idan bisa doka ne a kwace lasisin dokar da ta kwace lasisin wato zaman sa dan Najeriya, lasisin da ya bashi yancin shigowa Najeriya, domin ga abin da yake kwararurawa, wajibi ne gwamnati ta ɗauki mataki. Idan ba haka ba nan gaba abubuwa za su faru waɗanda za su zama matsala. Kullum ina cewa gwamnati ba na kallon gwamnatin wato shugaban ƙasa, domin dan kudancin Najeriya ne. Ba wanda zai ji ciwon abin da yake faruwa a arewa sai dan arewa. Da haka tsakanin gwamnoninmu na arewa waɗanda ba 'yan Plateau ba, ba 'yan domin gwamnan Plateau ba musulmi bane ba, to sauran gwamnonin arewa waɗanda suke so arewa ta zauna lafiya sai cewa Plateau reshe na arewa, taɓuwar arewa ce, su haɗa kai, sanatocinmu su haɗa kai, dukkan masu faɗa a jinmu da 'yan kasuwanmu su haɗa kai su ce ba su yarda da wannan mutumin ba. Suna buƙatar a yi bincike a kansa waye shi. Da haka muna da kokonto akan hatta zaman sojojin Amerika a Najeriya, daga shigowarsu abubuwa suna ta gawurta, sharri yana ta bunƙasa, ga abubuwan da ke faruwa kenan. Wannan kuma shine abin da aka gargaɗi gwamnatin Tinubu tun baya ta kiyaya. Hatta Obasanjo a lokacin da aka zo aka yato su kin yadda yayi, gwamnatin sa bata amince ba. Abin mamaki sai ga gwamnatin Tinubu ta amince. Abin da muke ga gwamnati a daidai lokacin da zabe ke karatowa, me rage wa Bola Ahmed Tinubu sama da yaƙi duk abin da zai kawo rashin zaman lafiya dan ya ci zabe a matsayin sa na wanda yake so ya zarce. Baya ganin cewa ga wurta matsalar tsaro za ta yi tasiri wajen mutane su kiya ƙasa su ki zaɓarsa, ko ko gwamnati ta fahimci cewa talakawa ba sa yin ta, shi yasa gwamnati take sakaci da matsalar tsaro dan tsaro ya ƙara fada cikin matsala. Gwamnati ta siyasantar da matsalar tsaro a ce ba zaɓe tunda babu tsaro. Shin ko gwamnati haka take nufi? Ko ma menene, mu dai muna ga gwamnati ta gyara, ta yi kokari ta sauke nauyin amana da Allah ya dora mata, ta samar da tsaro a cikin al'umma. Idan ba rayuwa akwai mutuwa, sannan bayan mutuwa a sani fa akwai hisabi. Ina Buhari yake? Yayi mulki ya tafi, yanzu Buhari yana can, to fa haka wata ran dukan mu za mu tafi, kuma Allah zai mana hisabi akan duk abin da muka aikata. Da haka muna kira ga hukumomi da su farka. Allah muke roƙo da ya kawo mana aminci. Allah ka tsare mu daga sharrin masu sharri. Ya Allah ka kawo Plateau dauki, ka kawo Najeriya, arewacin Najeriya dauki, ka ba mu zaman lafiya. Waɗanda suke ƙoƙarin sai sun rura wutar yaƙi akan mu, Allah ka rura wutar yaƙi a cikin tumbin cikin su. Sai ta rikici da ciwon ciki. Ya Allah ka hada su da mutuwar ɓarin jiki, ka hada su da matsaloli, sai ta shan magani ba za su warke ba. Ka cire musu farin ciki cikin matansu da 'ya'yansu. Ya Allah ka hada su da matsalolin kansu akan kansu, ta yadda hakan zai shagaltar da su daga shiga lamarin waninsu. Allah ka ba mu aminci, Allah ka ba mu zaman lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.